da kai iyalansa kowanne a cikin sa hanyarsa ce a jinin sarki iyalan karamci dozira arsa matar ka ce ko babba wa hanyar ɗariƙar ahmadu domin ya karkace rahama abin adam alfai wannan hasken na failar kasi mana musu karfi yanke ko yaushe muna cikin shugaba in rauda ta yi nisa da mu ya annabu ga shi nan da mu a ina gode wa daga tandace wanke da cikin zuciya ai na gode wa daga tanda ya bar tarbiya a kan gaskiya ai na gode wa daga tanda ya bar tauhidi ya shafi daga baban wani lasharu kuma baban aisha ajiya mana musu karfin ke ko ya wuce muna cikin shugaba wata kari ne sada mu mai allahu hajjiman gaba da mu ba zan iya ce muku ga misalinsa ba na lura idan na koye shi ba zai warkar min da micinsa ba zan kona bayyana